idan ka zauna za ka ji labari ne gare ni, wata yarinya na samu ba zai yi kusanta ba. Na tuno farkon ganinta a kasuwa ne sai na bita, ita ce da kawayenta na yi tabinta zuwa gidansu amma bata ganni ba. Haka ya zama aiki gare ni, kullum ina can ba sukuni, a unguwar wasu sun kasa ni, sati guda ɗaya ne na share ban furta mata ba. So yana da karuwa ne, ya zanyi ni in bayyana ne, ko kuma dai na yi haƙuri ne, amma idan na tuna da ciwon so ba zan iya haka ba. Shawara in yi wasiƙa, je da kaina ko na aika, amma zuciya da shakka, shin za ta karɓa ko a'a ba zan san haka ba. Laraba ne ni na shirya, na ɗauki shadda ta na sanya, sannan na ɗau hula na kariya, daga nan na wuce gidansu ba na wata fargaba. Na zuwa sai na jirata, minti kaɗan kuma sai na ganta, to anan ne na fara bita, yanda zan yi na je gurinta, tsoro bai bar ni ba. Gaskiya mai kwarjini ce, da ganinta ya sa na zauce, mai ɗaukar hankali ce, to gashi ta samin kasala ban tunkare ta ba. To anan na je wasiƙar, mashin na hau zan murza totar, wani sauti na ji da muryar, kai muryar bakuwa ce kunne bai santa ba. Kuda na waiga sai na ganta, da wasiƙar a hannunta, ga hawaye idanunta, ni ko mamaki na kama ban san matsalar ta ba. Bari ta yi sallama gare ni, ta ce da ni malam ka bar ni, tun a ranar da ka gani kake ta bi na kai zatanka, ni ban san haka ba. An san kana so na hakika, dan na ji cikin wasiƙa, shi yasa na ji tausayinka, da wani an samin biki ne kai baka san haka ba. Kadara kuma sai ka dauka, Allah zai taimake ka, duk abin da ka so ya baka. Nan take ta ban wasiƙar, sannan ta wuce gaba. Tun ina tsaya har na zauna, zuciyata na ta kona, garaɗaɗin da yake jikina, ko hawaye na idona ban san saukar su ba. A gaskiya so haɗari ne, dan baya karɓar uzuri ne, a sanadin sanabar gari ne, ga rayuwa ta za ta koma inda ma ba sannu ba.